gane kula da ma akwai maganar sirri shi nake maula kowa yazo ya raba ni dake sai kice lala sai kice lala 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 assalamu alayki assalamu alayki ya hasken da nake kalla sai ki bani abin da bance san ki nake makula dausaya bini dan Allah kan ki rai shira mai so nake ce muradina bin ke nake kauna zo ga guri zauna kici kan wata kirani ayana in dai da soyayya ba a jayayya yau gani na shiriya na dokaya ya masoyiya jananin jinya ina tuno maganar ki sai zuciya ta yi mini wasu zance ne kasakani nai ta nishadi aya qurratul aini kai kice nai kauki kin ga soyayyar kasakan na ta zuri har abada ni dake ba zan gaji ba adaka a bari ba zan hanu ba mai zuga ka bari domin ba zan zugu ba na santa kaunar tana da ruwa shaharar kita da na tarbuna ta samu kirjita a bari kawai su rige mini har su gigita tayi mako za ku yi mini kar alala ta na zamu majanuni kan ki na yota na san ki ba dan ali ba dan Allah ni ba zan kyale ki ba ko za sanya bulala kiyo haƙuri daular ki ta yi min illa kar ki manta alƙawarin mu mun kula ah